Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan sabon bidiyon. Ni ne dai naku Suleiman Isman mai gabatar da wannan shirin naku mai farin jini na celebrities. So a yau muna da babban bako a cikin wannan zauren namu wanda insha Allah da shi ne za mu tattauna a cikin wannan shirin namu. Bako barka da warhaka. Barka da shigowa cikin wannan dandalin. Barkanku, ina wunin ku, ina gajiya, ya aiki. So mutane ya so su ji dan takaitaccen bayani akan ka, ko in ce takaitaccen tarihin ka, kai dan ina ne, dan wani gari ne da sunan ka haka. Sunana Mansur Adamu Ladan. Asali na ni dan Najeriya ne, a jihar Zamfara, a Gumi local government. So za mu so mu ji matakin karatunka, ko in ce tarihin karatunka daga inda ka fara zuwa matakin da ka tsaya yanzu. Na fara karatu a garin Gumi, inda a can ne aka haife ni. Na shiga primary school a shekara 1993, wanda na kammala karatun primary na a nan Gumi a shekara 1999. Na shiga wato mataki na gaba secondary school kenan a shekara 1999, inda na samu nasarar kammala karatun secondary a shekara 2005. So yanzu Malam Mansur ka kai kaman shekara nawa kenan? Yanzu ina da shekara 38 da haihuwa, domin an haife ni a shekara 1985. Kana da aure? Ina da aure, har yaro ma ina da shi a yanzu haka, sunan shi Muhammad. To masha Allah, amma ka taɓa aikin gwamnati kuwa? Na tafi aikin gwamnati. Na yi aiki a hukumar ba da katin shaidan zama ɗan ƙasa, wato NIMSI. Na fara aiki ne a wannan hukumar a shekara 2012, wanda na bar aiki a wannan hukumar 2016. Kana irin wasanni haka? To ina wasanni football, amma dai duka abin da na daina dai yanzu sai in ci maka duka wasannin na daina su. Wasa ɗaya ce dai kawai nake yi a halin yanzu, kuma ita ce na fi so a rayuwata, wato wasan badminton. To menene aikinka na yanzu? Yanzu ina aiki ne a kamfanin BMC Construction Nigeria Limited, wanda ke da mazauni a nan garin Kaduna. To masha Allah, wani kalubale ne ka fuskanta a rayuwarka wanda a kodayaushe ba za ka taɓa mantawa da shi ba, wanda a kodayaushe in za ka tuna shi za ka ce kai wannan kalubale ne da na shiga a rayuwata wacce ba zan taɓa mantawa da shi ba? To kalubale kan na samu kalubale da dama, kamar yadda kake tambaya. Na samu kalubale a neman aiki, na samu kalubale a neman ilimi, na kuma samu kalubale a neman abincin da za na ci. Amma dai kalubalen da ba zan iya mantawa ba a rayuwa shine kalubalen da na samu kaina a neman aiki, aikin soja. Na samu kalubale matuƙa a wannan gwagwarmayar, wanda lokaci ba zai ba mu dama in bayyana muka haka ba. So wacce nasara ce ka taɓa samu a rayuwarka wacce in ka kalle ta a matsayin nasaranka a kodayaushe haka dinga jin alfahari ka ce wannan nasara ta wacce ba za ka taɓa mantawa da ita a rayuwarka ba? Gaskiya ne, na samu nasarori da dama wacce kuma zan ce ba zan manta da ita ba. Wacce nake a cikin halin da ciki yanzu shine aiki da wannan kamfani mai albarka, wato BMC Construction Nigeria Limited, wanda ke da mazauni a nan Kaduna. Lalle ba zan manta da wannan nasarar ba, duk da cewa akwai sauransu da suna can da na yi aiki kamfanoni daban-daban, su Excel, na yi aiki Crown, na yi aiki a me yake da Construction Nigeria Limited,
duk dai ga su kamfanoni, kusan kamfani sama da 4 ko 5 waɗanda na yi aiki da su, na kuma yi aiki a Yawuri Emirate Council. So duka dai zan ce duk nasarori ne, so amma nasarar da zan ce ba zan manta da ita ba ita ce dai wannan da nake cikinta yanzu a wannan kamfani na BMC Construction Nigeria Limited. Wannan nasara ina daɗa godiya ga Allah ya ƙara mana girma a cikin wannan kamfani insha Allah. So daga ƙarshe wani jan hankali za ka yi wa matasa ko kuma in ce magidanta 'yan uwanka wanda suke zaune ba sa son fita aiki, ko kuma wanda in suka samu aiki ko mun ƙanƙantan shi su raina shi, sun fi son kawai su sha yanzu magani yanzu, wani jan hankali za ka yi wa irin wa'annan mutanen? To da ke ka ce matasa ka ce kuma magidanta, ai duk wanda yake mutum ne mai hankali, so ina kira gare shi kuma ina ba shi shawara duk yadda yake samun kanshi a rayuwa ko jarabawoyi daban-daban, kar su sa shi ya gaji ko ya ƙasa a gwiwa game da shiga gwagwarmaya na neman abin da za a korewa baki ƙuda. Wannan shi ne. To masha Allah, wannan ita ce duka ƙarshen tattaunawar mu da matashi ko in ce magidanci Malam Mansur. Malam Mansur, mun gode, muna godiya kwarai da ka ba mu lokacinka domin tattaunawa da kai. Ni ma na gode, ku zama lafiya. Allah ya sa ma wannan gidan talabijin albarka. Allah ya sa ku yi aiki lafiya, ku ƙare lafiya. Allah ya taimake ku, Ubangiji kuma Allah ya ƙara ma wannan gidan talabijin albarka. Ina godiya sosai. Ya wuce duk gidan talabijin da ke zaune a Kaduna, ya wuce shi, ya wuce shi, ya wuce shi, ya wuce shi. Na gode. To amin, mun gode. Duka wannan ita ce ƙarshen tattaunawar mu, amma kafin mu karkare bidiyon nan ina roƙon ku inda ba samu sun danna mana subscribe ba, su danna mana ita, sa'annan su danna mana ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku sababbin bidiyon mu da zaran mun daura. Sa'annan idan bidiyon ya burge ku, kada ka manta ku danna mai alamar like, domin hakan na ba mu ƙarfin gwiwa mu ji cewa muna son mu maku bidiyo. Sa'annan kada ku manta da sharing din wannan bidiyon domin ya dimma mutane da yawa su amfana da kalan bidiyoyin nan da muke kawo. Sa'annan ga mai magana ko ƙarin bayani ko tallata wani kasuwancin shi, ko kuma so a fira da shi, zai iya mana magana ta wannan lambar da kuke gani a jikin wannan bidiyon. Wannan shine ƙarshen bidiyon namu, mun gode.